gwamnatin ƙasar Nijar za ta shigar da kamfanin Orano ƙara saboda mu ma a ɗebo mana haƙƙin mutum da harka ta aka yi ta haƙƙi ko zaburo shi ce an don neman haƙƙi an yi kwangila da shi ba a cika mai alƙawali ba. To mu ma dai yanzu wagga gwamnati ba irin waccan bace ta 'yan siyasa, ba mu yarda da renin wayo saboda deshe da sun ka bari can Madawaila kusa da Arlit, sai cikin Madawaila da sun ka rihe tun da jumawa, to da suka rihe nan kun san ba su kwashe wannan dauda da ya kamata su kwashe ba. Mu ma yanzu a ta can wurin shari'a a hiddo mana haƙƙin mutum da dai magana ta aka yi ta haƙƙi, babu mai yarda a zaushe mai haƙƙi tun daga kotu mai shiga tsakani ta hiddo mutum haƙƙi ne. To mu ma a yi maza sai mu gani shin akwai gaskiya ko dai ƙarya ta, domin akwai gaskiya kam ya kamata a ce mu ma an hidda mana haƙƙin mu a matsayin mu na 'yan Nijar. Masha Allah. Shin tafiyar inci a Nijar ta tashi daga korar Faransa zuwa bunƙasar harkokin noma? Hukumomin Nijar sun sanar da samar da nasu irin dankalin turawa wanda suka kirkira a cikin gida ba tare da dogaro da kasashen waje ba. An samar da shi ne a wani gagarumin mataki na tabbatar da wadatar kai da abinci. A yanzu Nijar za ta rika noman dankalin turawa da nata iri gaba ɗaya wanda aka inganta shi a gida. Wannan ba kawai nasara ce da kimiyya da bincike ba, har ma nasara ce ta zamantakewa da tattalin arziki ga ɗaukacin manoma da al'ummar Nijar. Shekaru da dama da Nijar ke noman dankalin turawa wanda sai an shigo da irin daga ƙasashen waje. Wannan ya haifar da kashe kuɗaɗe masu yawa da ma dogaro ga wasu ƙasashen da kuma fuskantar haɗarin rashin samun isasshen iri a kowane lokaci. A cewar ministan noma, kasancewar noman dankalin turawa galibi aiki ne na mata, samar da ingantaccen iri a gida zai karfafa 'yancin kai da tattalin arzikin mata masu noma, kuma za su ga karuwar yawan amfanin gona da suke samu. A takaice dai, Nijar ta zaɓi hanya mai kyau na ciyar da kanta, rage dogaro ga waje, tabbatar da wadataccen iri da kuma ƙarfafa 'yancin kai na mata. Samar da irin a gida ya kawo ƙarshen wannan dogaro a cewar masu goyon bayan wannan tsarin. Amma wasu na shakkun wadatar da irin ga kowane manomi a Nijar tare da samar da isasshen abinci ta hanyar wannan sabon iri. To ku, ya kuke kallon wannan lamarin? To, kin san abin da yake faruwa shine mu da su deja an rabuwa ce ta abada insha Allah, domin zaluncin da aka mana da cutar da aka mana a da sun isa haka nan. Abin da suka ɗiba su yi haƙuri su tai da shi su bar mana saura. Bai kamata ba mu dogara ga wasu ƙasashe a ce ko iri wanda za mu noma su za su kawo mana. Ke ma kin san da wannan kuskure ne da an kai shi a baya, kuma bai kamata a maimaita shi ba yanzu. Babu ƙasar da za ta dogara ce to kace kam a ce komi da komi sai an kawo muku sannan kuma ku ce kuna son ci gaba. Mu yanzu ci gaba muke nema, muna ƙoƙarin da izinin ubangiji komai na ƙasar mai zan mallakan mu ne. To tun da haka ne kawai dole sai mun tashi tsaye, mun yi noma, mun yi kiwo, isasshen kiwo, noma isasshen noma wanda za mu ci da kanmu da kanmu. Manya-manyan ƙasashe da ake nuni da su a duniya ta yau, mahi yawancinsu sun tada kansu ne da noma da kiwo. Sannan kuma in ka dibi kamar irin su China, har yanzu har gobe sun yi kowa yin noma da yawa. To kin ga yan haka nan ne ko Hajiya Rakiya, dole mu ma a Nijar mu yi isasshen noma da za mu ci da kanmu ya kasance ma har sai mun saida. To wannan shine a lokacin da ka tabbatar da kana da isasshen abincin da zaka ci a gidanka ko kuma a ƙasarka, to a lokacin nan duk magana da za ka haɗi dole a ɗauke ta da muhimmanci. Wannan tahiyar tamu ta IAS tahiya ce wadda shekaru kaɗan masu zuwa za ta ba ƙasashe ko kuma in ce shugabannin ƙasashe da dama mamaki, wa'anda za su ganin ƙasashen sun kai inda ba su yi tunanin a kai ba. Domin a yanzu a Nijar dai yadda aka maida ma noma hankali, nan da shekara 2 zuwa 3 za ka ga insha Allahu abincin dai da za mu ci dai da yarda Allah a wannan tsarin da aka kawo, in dai aka ci gaba da yin hakan ga da yin gandari da sabunta yin wasu da yin ƙara gyara wa'anda ke da kwai da ƙara musu haɗi da ake yi
to shekara 2 ko 3 masu zuwa za ki ganin mun rage shigo da abinci. Menene illa shigo da abinci? Illa shigo da abinci shine kullum kuɗi ne muke ɗauka mu kai Thailand ko Pakistan ko India mu sawo abinci, mu zo mu zamana mu canye. To amma idan ya kasance malamakin mu ɗauki kuɗin nan mu je mu sawo abinci can wani waje, ya kasance kuɗin nan da za mu ɗauka, ni da misali mu ƙaddara ina Talabiri ina buƙatar abinci da aka noma a Maraɗi, kin ga kuɗi na zan ɗauka sai in kai su Maraɗi in sawo abinci. Wanda ya noma abincin nan na Maraɗi in aka yi shekara 3 ina sayan abinci gare shi, rayuwar shi za ta canza domin yana samun kuɗin shiga. Waka zalika ni da ke nan Talabirin ina da kihi da nake hiddawa a cikin Isa, to ya kasance wanda yake Doso ko Tawa yana buƙatar kihi, kin ga mamakin a ce sai an ta yan ɗauko kihi kwangile da aka yi wata uwa duniya, to gashi a gare mu. Wanda yake buƙatar kwambetar akwai shi Bankuku akwai shi Agadas, kin ga ba dole bane sai mutum ya tafi wata ƙasa ya je ya kai kuɗin nan ya sau. Duk lokacin da ya kasance kuɗin da muke hiddawa don mu ci abinci cikin gida muke barin su, sai ki gani tattalin arzikinmu yana tashi. To wannan shine abin da ya kamata a maida mu hankali, tun can da ba a yi ba, amma da yanzu alhamdulillahi wannan gwamnati ta maida hankali akan irin waɗannan abubuwa, to muna fatan Allah ya rika mata.